Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakikanin gaskiya kamar da kace da daraja gwamna ya kaddamar da rabon wannan tallafi na kayan gona a nan fadanan da sau gurin jiha kuma ya dubi kaddamarwa wuraren shinkafa da gumi kuma tsake wanda shine kamar wakilci na ainihin bangarorin da muke da su north west da kuma central zones da district take da su to ba a gama kaddamarwa ba gaskiya mu daraja gwamna saboda jin daɗin da ya yi muna kyautatawa yana so ya kaddamar kusan kowace ƙaramar hukuma don ko da aka ƙara kaddamarwa safe bai nuna mana cewa ya ƙare ba akwai plans in Allah ya yarda na zuwa Muru da kuma sauran wasu ƙananan hukumomi wanda a halin yanzu dai muna jira in Allah mabarkin sarki ya sa ya dawo za mu ji wala'alla ko zai ci gaba da kaddamarwa ko kuma ya dakata shi kimanin ƙungiyoyi na wannan yankin da kace kamar su amfani da waɗannan tallafi to kamar yadda ka sani tallafin kashi biyu ne akwai ɓangare na noma wato inputs wanda za a ba da taki zamani da kuma maganin ainihin feshi na kashe ƙwari da hakukuwa da irarruwa to shi wannan ɓangaren kimanin ƙungiya 1176 za su amfana a faɗin wannan chat shi kuma ɓangaren ainihin da muke ce ma'asar wanda za a ba power tiller shi kuma ƙungiya 735 za su amfana a faɗin wannan jihar ga wannan ainihin shirin hakanan ne muka zauna nan muka ga cewa tun da an ba da dama a yi adalci to bari tabbas rabon da za mu yi ya kasance kusan kowane lungu da saƙo na jihar nan ainihin sun samu shiga cikin wannan shiri kuma sun amfana so rabonmu ya ta'allaka ne da mazaɓu mun duba muna da mazaɓu 147 a wannan jiha kuma muka ba kowace mazaɓa allocation na ƙungiya 8 ƙungiya 5 na ainihin taki ƙungiya 3 kuma ta power tiller so kowace mazaɓa a nan jihar gaba ɗaya za ta samu ƙungiya 8 na wayannan abun nan ka san ƙungiyoyinmu mutum 10-10 ne duk ƙungiya guda so ka ga mutum 80-80 kenan kowane wani su ainihin mazaɓu na ƙarƙashin gusau local government da yake ita gusau tana da faɗi sai aka lunka biyu kenan kowace mazaɓa ta gusau za ta samu ƙungiya 16 maimakon 8 to wannan shi ne ainihin tsarin da muka bi kuma kowane ainihin mazaɓa insha Allah za ta samu wakilcin waɗanda za su amfana da ainihin waɗannan abubuwa da Allah ya ba sani ba ranka ne ko akwai wani tanadi da wannan ma'aikata inda kai ne Allah da ƙwarai na farko babban tanadi za mu kwashe waɗannan kaya daga nan gusau zuwa kowace ƙaramar hukuma za mu kai su can su kuma sauran ƙananan hukumomi za su kwashe waɗannan kaya zuwa kowace mazaɓa muna da kwamitoci da aka ainihin sa a matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma da matakin mazaɓa wanda za su tabbatar da cewa waɗannan kaya sun kai ga mutanen da aka yi nufi kuma sun yi amfani da su yadda ya kamata insha Allah duk waɗannan kaya kyauta ne aka ba da su ko akwai wani abu da manoma suka sa ba abinda manomi zai sa a ciki kyauta ne kace kanta babu kwabo guda wanda za a cewa manomi ya bayar sai dai kowace ƙungiya za ta yi rijista da ainihin department of cooperatives wato wannan hukumar jama'iyyun kai-makai ta jiha za ta yi rijista wannan kudin rijista kawai shi ne wanda muka caji wanda muke caji da kowace ƙungiya kuma 3,500 ƙungiya guda ta mutum 10 shi ne za su biya 3,500 so kaga kowane mutum cikin ƙungiyar kila 350 kawai zai biya bancin wannan magana ta gaskiya babu kwabo guda da hukumar mu take caji na ainihin ba da waɗannan kaya waɗannan kaya kyauta ne tallafi ne wanda ainihin gwamnatin jihar Zamfara da haɗi da bankin duniya suka yarda a ba al'umma insha Allah kowace ƙungiya mutum nawa take kowace ƙungiya tana da mutum 10 to kowace ƙungiya Allah ya taimake ta dami dami ne za su amfana da shi a daga kaya
abubuwan da zamu ba da tallafi domin noma akwai masara akwai shinkafa akwai alkama sannan akwai wannan injinona na noma bangaren su wancan crops masara shinkafa alkama kowanne manomi zai samu jikka biyu ta kamfa takin kamfa jikka guda ta takin urea zai samu lita biyu magani lita biyu na kashe haki zai samu magani lita 1 na kashe kwari zai samu ingantaccen iri da muka sawo daga ainihin research institute kaga ne da muka sawo ingantaccen iri ne iraruwa na wala Allah ko shinkafa ko alkama ko masara za su samu wannan duk jikka guda sannan za a samu maganin wanke iri magani na wanke iri shi kuma sachet din wa'annan abubuwa su ne ainihin abin da aka yi tanadi ga kowanne dan kungiya wanda zai samu bayan fasaha da zamu bayarwa don muna wasu ainihin fasaha ne yanda za a yi amfani da abubuwan da za a cimma riba mai yawa su kuma bangaren power tiller mutum goma yan kungiya za su amfana da power tiller guda shi ne muke cewa group asset mutum goma za su amfana da power tiller guda wannan power tiller in sun rike ta da kyau insha Allah warranty dinta ma shekara goma ne in sun rike ta da kyau za ta yi shekaru suna amfani da ita za su yi aikace-aikacen su na gona kuma su je su yi ma wasu aikace-aikace a biya su. Ranka yadda yi wannan shiri, wannan ma rani ne koko.